raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allahumma ajirni fi musibatin wa akallimni khairin minha la hawla wala quwwata illa billah. Hakika ni dai ban taba ganin masifa da tashin hankali da abin da ya dumauta min zuciya irin wannan ba. Jiya aka zo aka gaya min cewa in zo in ga wata mata ko za a nema mata tallafi a kawo mata dauki. Ita da yarta budurwa san kace ciya kyakkyawa san kowa kin wanda ya rasa. Da manemiya ce tana neman kuɗi har ta samu ta sai fili a can wajejen Samegu. Sai kuma daga baya karaya arziki ta zo mata. Da haya take biya. Sai ya kasance ɗan hayan sun kore ta, gidan hayan ma babu inda za ta je ta biya. Saboda haka ta zo tana da ɗan abin da ya rage a hannunta ta fara gini. Ta gina filin nan ƙwaya ɗaya ta gina. Kuma a filin nan ɗaki ɗayan da ta gina gashi nan a buɗe. Ta ɗan katanga ta ja. Ba ban ɗakin an ja shi ba rufi. Ɗakin ma an ja shi ba rufi. Ba tagar ba rufi. A takaice dai abin da nake son nuna muku a cikin wannan ɗakin a haka take kwana ita da ƴaƴarta budurwa guda ɗaya da ɗan ƙaramin ɗanta namiji. Ruwan jiya da daddare ai ba ma na jiya ba, duk ruwan da ake yi a kansa yake kwana. Gashi na zo na ga shaida wannan Qur'ani ne izu 60. Qur'ani ne wannan izu 60 kin gan shi? Gashi na ruwa ya masa duka saboda ba su da inda za su kai kayan su. Nan cikin wai uwar ɗakin nata ne inda miki. Ɗakin ta ne ga kayayyakin su. Ga roba su ta sana'a fiye wata, yanzu haka tana sai da fiye wata leda 2 ta je ta zauna a bakin titi. Ga sauran da ta dawo da shi nan, ko ba shine wannan ba kika ce wannan ne da kanta take saka da leda sana'a fiye wata. In ta ce 400 500 ta sai leda 2 ta siyar, shi ta zo ta samu in garin kwaki ne abinda za su samu su hada su ci. A nan suke dan bararraken su. Nan fa cikin ɗaki ne, haska musu gurin danshin nan jama'a su gani. Jama'a kawo wannan baiwar Allah dauki, tana cikin masifa. Tana cikin masifa. Kalli kayan su duk sun jike. Kaya duk sun jike haska saman ɗakin nan. Gashin faɗarsu da suke kwana a dangabe suna kai ruwan da na je ya kare musu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saman abu ɗaya yake, gini ne an yi shi ba filoli ba abu, ta yi shi a haka, shi ma zai iya faduwa. Inna lillahi ki daga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga ginin nan ga ɗakin nan ba wata marufa, sun sa ƙyauren su na kofa ɗan ƙarami sun rufe ƙofar ɗakin. Amma fa masu fyaɗen nan ko 'yan iska za su iya hauro mata ta katanga su lalata mata ya kuma su haɗa da ita. Ga ɗansu namiji saurayi wai kashi ko fitsari idan za su yi, sun ce wancan ban ɗakin da suka fara yi ba su rufa ba, wani ɗan ƙanƙani mu je su gani. An ce wancan ban ɗakin da aka fara yi ba a rufa ba, wannan ɗan ƙanƙanin an ce wai shi ma zuwa suke su shimfiɗa leda in sun yi akwai wani ƙaton rami kusa da gidan, wannan sannan sai su je wai sai su jefa kashi ko fitsari ko ma menene. Kafin shigo ma sun yi mana kashi a wani. Nan ne gurin? Nan ne wajen hankali kake faɗi. Bayan Allah suna kashi a gurin ne? Wallahi. Ana suke jigon ba suka ga wani shuru can mu zo mu taro wani zubi ma sun yi kashi mana a ƙasa. Ina mu kashi. Sannan ga nan shine sauran filin nata. Haska su gani. Nan ne wanda ma ya rushe. Gashi nan shi ma gaba ɗaya ya zube. Ya sake zubewa. Nan ne gidan gaba ɗaya, ɗaki ne falle ɗaya ba kicin, amma a sama ba a rufe shi ba. Ki duba ɗakin, ki nuna musu ƙofar ɗakin. Wannan masifa ta isa, wannan tashin hankali ta isa. Al'umma Annabi su taimaka mana. Ba a taɓa sa ba, ba ta. Alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a taimaka mana. Muna neman taimakon Allah, muna neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A taimaka mana dan Allah dan Annabi. Dan alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a taimaka mana. Muna ga Allah, muna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Taimakon musulmi dan uwana nake nema. A taimaka mana, a taimaka mana. Ga ƴarta budurwa, san kace ce yarinya kyakkyawa. Ƴarta budurwa wannan abin tashin hankali da yawa yake. Jama'a ku kawo wa'annan bayan Allah dauke. Suna nan a Samegu, mai son ya zo ya gane wa idansa. Ya zo ya gani. Zai iya zuwa. Wanda zai taimaka kuma za mu bada akan namba da za a iya turowa a zo a gyara. Ubangiji Allah ya bada ikon taimakawa. Amma na ji wani zance shi ya tada hankali na ma yasa ni saurin tahowa. Na'am. Gare ki. Da kika ce wai tunda musulmin ba sa taimako, me kika ce? Ajiran tafi coci. To coci ke musulma ce ko kafira ce zaki je coci? Ni ban hada komai da kafirci ba, ni musulma ce gaba da bayana. Babana ma babban malami ne. Ya riga ya rasu, to ba mai taimako ga cikin rayuwar da muke cikin. Na wa musulmi mun magana da musulmi wanda za su taimaka. To wannan na ce ga inda ajihu yake, wannan na ce inda da ajihu yake. Kuma kin ce kina sallah kina addu'a. Ni ba na ma bacin dare wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba na bacin dare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na kirarin ubangiji wallahi.
Allah ya bada ikon taimakawa. Ubangiji Allah ya kawo ɗauki da gaggawa. Muna kira ga al'umma su dubi wannan masifa. Ubangiji Allah ya kawo ɗauki. Ga kofar shiga ɗakin nan. Ki ɗauka daga haka ki nuna cikin ɗakin. Ki zura waya ciki ki ɗauka. Ki daga saman su gani nan ne kofar shiga cikin ɗaki. Shi ke nan ba haɗe suke da shi ruwa zafi. Ta ce da sanyi duk sassan darewa suke. Wallahi talla nan ma na yi rayuwa cikin sanyi. Ta yi rayuwa a haka cikin lokacin sanyi da fili fetal. Ga su ga wani katon kogi rami kusa da su ruwa. A nuna tana magana. In muka yi kashi a wannan rami muke sakawa. Wancan rami. Kogin nan ba. To Allah ya kyauta. Ga su ga wani katon kogi. Allah ya kyauta. Na ji kina cewa an haro miki ma. Wallahi da azumi na da 10. Kwana 10? Kwana 10. Dan cinikin da na dan yiwo da dan canji da muke dan maneji da shi. Duka aka samu aka kwace. Waye kwace a gida ko anan? Auro mana aka yi. Aka haro cikin dare ko da rana? A cikin dare mun gama shan ruwa kenan wajen misali ma 10 dare bai ma wani yi ba. Aka shigo muka rasa daga ina yake. Duk abin da ya gani ya kwashi da canjin hannuna da wanda na siyar da ruwa da shi. Garin ma ina wajen addu'a na gari kamo ya riga hukun da yake anisa ya samu budurwar yata. Wannan yarinya ta kusa da ke? Wannan yarinya ta kusa da ke. Ya yanke ki. Wallahi ya yanke. To Allah ya kyauta mana. Allah ya takaita a haka. In wani dan iska ne ai fadi zai zo da shi. Allah ya tsare, Allah ya kare shi. Ba san abin da Allah ya. Suna ma nan suna zuwa kowane lokaci. Allah ne kawai yake kare mu. Su ce za su shigo su yi muku fada. Ai shigowa suka muka taba yi ma wani ya tsaya kanmu. Ni bata ya riga ya ce ni kaman an tashe ita budurwa ta. Kuma ga guri a buɗe. Wallahi tallahi. Allah ga mu gare ka. Allah ya. Kaman an tashe ta budurwa. An tashe kaman amu.